Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna 13 ga watan 12 shekara ta 2022, wanda a yau insha Allah a cikin wannan channel ko in ce sabuwar channel mai suna Crypto a ƙasar Hausa za mu fara gabatar da shirye-shiryenmu da suka shafi harkoki irin na cryptocurrency, wanda kuma insha Allah za mu fara ne da ilmantar da mutane akan sha'anin da ya shafi candlestick, wanda ainihin ya saba faruwa a cikin kasuwannin cryptocurrency, kai hamma da wayanda suke gudanar da kasuwanci irin na su stock exchange da kuma irin su wannan forex trading da sauransu. Domin shi candlestick madubi ne ga dukkanin wanda yake ɗan kasuwa ne wajen gudanar da abubuwa a cikin wayancan kasuwanni da na lissafa irin na cryptocurrency, irin su stock exchange da kuma irin su forex trading wayanda ake gudanarwa na kasuwanni. Saboda haka ni mai gabatarwa sunana Faruk Jibrin Ali, mamallakin wannan channel, wanda insha Allahu zan ci gaba da kawo muku shirye-shirye akan harkokin da suka shafi cryptocurrency. Amma a daidai wannan lokaci za mu fara ne da abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci ga 'yan kasuwa na cryptocurrency, wato abin da ake kira da suna candlestick. Kamar yadda za ku iya gani a wannan bidiyo nawa, ga candlestick kala biyu, akwai koren candlestick sannan kuma akwai jan candlestick. To tsakanin koren candlestick da candlestick kowanne akwai labarin da yake ba wa ɗan kasuwa. Na farko daidai inda ka ga koren candlestick, albishir ne ga dukkanin wanda yake harka ta kasuwanci na cewa wannan coin da yake a kai hakika zai ba da abu wanda yake na riba. Sannan kuma a duk inda aka ci karo da jan candlestick, shi kuma gargaɗi yake yi wa ɗan kasuwa akan cewa wannan coin fa yana ƙoƙarin ba da faɗuwa kenan, tunda daga ƙarshe za ga alama ce ta sai da kaya, ana ta siyarwa, wanda idan kai ba kai ƙoƙarin ka sai da kayanka ba to za ka iya kwana a ciki. To wannan shine candlestick guda biyu tare da labaran da suke bayarwa. Sannan kuma a kowane candlestick da muke gani akwai abubuwa guda 4 a tattare da shi. Na farko akwai lokacin da yake fara budewa, sannan kuma akwai ƙololuwar farashi, sannan akwai lokacin da yake rufewa, sannan kuma akwai mafi ƙarancin farashi. To bara mu fara magana akan koren candlestick wanda yake albishir ga 'yan kasuwa. Na farko dai shi in muka kalli ɗabi'ar koren candlestick, yana fara budewa ne daga ƙasa, kamar yadda za a iya gani a nan gurin an saka open. So wannan shine wurin da yake fara budewa, bayan kuma ya bude yakan tura ne ya tafi zuwa sama. To amma kuma daga lokacin da ya bude dinnan muka duba za mu ga cewa a nan ƙasa ga wani ɗan tsinke nan wanda ya saka low, ma'ana akwai alamu na mafi ƙarancin farashi kenan. To a daidai lokacin da ya bude a nan gurin an samu masu siyarwa wanda suka yi ƙoƙari suka turo shi zuwa wannan mafi ƙarancin farashi da ake gani, wanda shine low farashi, shine abin da ya haifar da wannan tsinke wanda ake kiransa da suna shadow. Ya samu ne sakamakon waɗansu masu siyarwa sun shigo cikin wannan kasuwa sun sai da kayansu na wannan coin da ya haifar da wannan koren candlestick a daidai wannan guri. To amma sakamakon ƙarfin masu siye shi ya fi yawa a cikin ita wannan kasuwa, da kuma shi wannan koren candlestick da muke iya gani, ya sanya dai masu siye ɗin suka ci gaba da siye, inda suka yi ta tura shi har ya zo ya ba da wannan high farashi da ake gani. Bayan ya kai ƙololuwar farashi, daga nan kuma dai har ila yau aka sake samun masu siyarwa, a inda suka ƙara sai da wani ba'ari inda ya ba da wannan tsinke na sama shadow kenan, wanda za mu iya ganinsa, wanda shi kuma alamu ne kamar yadda na faɗa na cewa waɗansu ne daga cikin 'yan kasuwa suka sai da kayansu a daidai shi wannan wuri da ake iya gani, wanda kuma daga bisani ya haifar da wannan tsinke wanda muke kira shadow. Sannan kuma daga ƙarshe
shi wannan koyin ya zo ya rufe a daidai wannan wuri da za a ga ya sa plus. To wannan shine abin da ya faru a kan wannan candlestick wanda yake kore kenan. To kamar yadda yake kasancewa a kan koren candlestick, shi ma jan candlestick a kusan akasin abin da yake faruwa a kan wannan kore shine abin da yake faruwa a kansa. Shi kuma bisa ɗabi'arsa yakan fara buɗewa ne daga sama. A koda yaushe idan an shiga cikin kasuwa za a ga cewa jan candlestick yana fara buɗewa ne daga sama, sannan ya gangaro zuwa ƙasa. To a daidai lokacin da shi wannan jan candlestick ya buɗe, lokacin da ya yi wannan open ɗin, to a daidai wannan lokaci an samu waɗansu daga cikin 'yan kasuwa da suka shigo suka ɗan siyi kaya a daidai wannan lokaci, inda ya zo ya ba da wannan farashi da ake gani kamar na haya, farashi a wurin kamar faɗuwa kenan. To shine abin da ya haifar da wannan shadow da muke iya gani. Sannan bayan nan kuma dai still tun da su masu siyarwar su suka fi yawa a cikin wannan kasuwa, suka ci gaba da danno shi har ya taho ya zo wannan low farashi, wato farashi mafi ƙanƙanta na faɗuwar kasuwa a wannan lokaci. To kuma a daidai wannan lokaci da ya zo farashi mafi ƙanƙanta na faɗuwa, a daidai wannan lokaci sai aka sake samun masu siye dai suka sake zuwa suka sake siyan kaya, inda su ne suka ba da wannan shadow na ƙasa da ake gani, wanda sakamakon siyan da suka yi ne yasa ya zuƙe ya daɗa matsawa ya dawo zuwa wannan level da ake gani inda ya closing ɗin nan. To sai kuma ya rufe a daidai wannan lokaci. Saboda haka daga wannan jawabai da na gabatar za mu iya fahimta cewa candlestick yakan haifar da shadow ne sakamakon wato rige-rige tsakanin masu siye da masu siyarwa. Saboda haka a yayin da masu siyarwa suka kwace candlestick, shine zai zama wannan ja da muke gani. Idan kuma masu siye ne suka fi ƙarfi a wannan kasuwa, shine zai zama ya kasance kore kamar yadda muke gani. A duk inda kuma mutum ya ga tsinke na wannan shadow ɗin, to wannan alamu ne na cewa waɗansu daga ciki, idan a cikin koren candlestick ne kamar wannan, ya zamana masu siyarwa ne suka siyar, ya haifar da wannan tsinke na shadow da muke gani. Idan kuma a ɓangaren jan candlestick ne, yana nuna cewa masu siye ne suka zo suka yi musharaka da masu siyarwa, a inda su kuma suka kwaci wannan tsinke da ake gani na shadow. To wannan a hausance ko zan ce nan ana kiran sunan wannan candlestick da suna marbuzu, wanda dai shine candlestick wanda yake kasancewa a cikin kasuwa, tare da cewa insha Allah a cikin shirye-shiryenmu da za mu ci gaba da kawo a kan candlestick, za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya daki-daki, a inda za mu riƙa ilmantar da mutane akan kowanne daga cikinsu. Domin bunƙasar ita wannan channel tamu ta crypto a ƙasar Hausa, a yi subscribing, sannan a danna ƙararrawa, a yi liking domin bunƙasar channel ɗin. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya datar da mu a cikin wannan kasuwa tamu ta crypto currency. Kuma har ila yau za ku iya haɗuwa da mu a cikin telegram group ɗinmu na crypto a ƙasar Hausa, wanda da zarar an yi searching a ɓangaren telegram group, za a ga shi wannan channel namu na crypto a ƙasar Hausa a kan telegram insha Allahu. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, sai kuma mun sake haɗuwa a shiri na gaba.